rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a masu kallon mu a faɗin duniya baki ɗaya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na matattauna, shirin da kan zakulun muhimman batutuwa kuma mu gayyato muhimman mutane su yi fashin baki, su yi sharhi akan abin da za mu tattauna. To kamar koyaushe dai muna nan cikin garin Sokoto ko in ce jihar Sokoto. Kuma muna tare da shugaban kungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria, kuma shugaban kungiyar damben gargajiya ta Nigeria, haka kuma ambassador zaman lafiya na duniya baki ɗaya, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambol da Sokoto. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Barka ka dai Alhaji. Haka zalika muna tare da kan Mazanje TV, Jaruman Dambe TV, Shamsu Shagun Niga TV da kuma masu kallon mu dukansu muna muku barka da zuwa kuma cikin wannan shiri. A ranka daɗe an ce in an bi ta daga na ƙure zai sha kashi, to na ƙure ya kusa shan kashi ga yadda mutane ke cewa lokaci ya yi da an ka daɗe ana jira na wannan final na damben mota da aka fafata, wanda an tsaye da ranar 20 ga watan 9 shekara ta 2025 a ita ce final. Abin da ke kayatarwa wani lokaci a irin wannan lokaci shine irin muhimman mutanen da ke zuwa don su shida irin wannan gagarumin abu. Akwai tsare-tsare na misali gayyato manyan baki waɗanda za su zo shi wannan gasa? Akwai shi kwarai. To ya tsarin yake, mun baka dama ka yi cikakken bayani. To jama'a assalamu alaikum. Ina mai Allah godiya da bani ikon zama wannan lokaci domin in yi waɗannan muhimman batutuwa da kuma saƙonni da gayyata na masoyanmu da shugabanninmu da duk duniya waɗanda ke ra'ayin dambe. Masha Allah. Wannan dambe kamar yadda na faɗa mu kowa cewa ba a taɓa yin shi ba a Najeriya. Gaskiya ne. Kuma shi ne na farko wanda aka taɓa mai gwamna a jihar Sokoto. Gaskiya ne. Mun yi iyaka ƙoƙarinmu, ka san komi aka yi sai lokaci ya yi. Sai lokaci ya yi. Allah ya kawo lokaci despite duk maganganun da aka cewa Tambola ya sai da mota, Tambola ya tara yara. Ina tsaye ma akwai wanda ya ce wallahi Allah ada ya ci ta wannan mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga mutane ba su nuna adalci. Babu. Ni kuma na san cewa alƙawali ko kana wasa baka wasa da mai girma gwamna. Gaskiya ne. Da mutane sun san wane ne mai girma gwamna a gare ni da ba su yi wannan ba. Gaskiya ne. To don haka wannan da ya wuce. An kawo mota. Ga mota nan yanzu ma an ƙara gyara mata fosta, an sa kusti laye da alasan da mai girma gwamna da kuma mashin wanda za a ci a mota ɗin, wanda yake insha Allah ranar Asabar a nan cikin wannan stadium za a shigo da mota da mashin da kuma price ɗin na 3 da na 4. Abinda yasa ni kira ku yau, ina son in yi gayyata ta musamman. Wannan gayyata tawa ko ban samu ba da invitation ba, saƙo na tura. Ina son ku sani wannan taro da wannan dandun da za a yi ba a taɓa yin shi ba, kuma shine na farko wanda za a yi as the best. Ina gayyata ta farko shine Alhaji Tanko, daraktan magina. Alhaji Tanko shine chairman na Arewa Gurmada da Kudu haɗaɗɗiyar ƙungiya gaba ɗaya wadda suka yi shine chairman ɗinsu. To ina miƙatawa invitation da sanarwa ta cewa ina gayyata su cewa gaba ɗaya da Arewa da Kudu da Gurmada a matsayin haɗaɗɗen ƙungiya ranar Asabar 20 ga wata. Su zo su kalli wannan final domin za a tara manyan mutane, kuma tahowa ku tana da amfani. Domin mu ƙara tabbatar da wannan al'ada, girmanta da kimata, duniya ta gane ku ta san irin wahalolin da kuke yi. Sannan idan aka koma individually, ina gayyata Kashi Ankari. Alhaji ya Kashi Ankari shine chairman na Gurmada gaba ɗaya na Najeriya. So idan na gayyace ka, na gayyaci duk wanda a Gurmada Najeriya. Sannan Alhaji Gambo na 'yan kuzo chairman ne na Jamus a Najeriya. Na gayyace ka ka zo Sokoto ranar 20 ga wata don ka kalli wannan wasa da za a yi domin raya al'adarmu. Idan ni gayyace ka, na gayyaci duk wanda a Jamus a Najeriya. Sannan Alhaji Tanko, bayan zaman ka ciyaman gaba ɗaya na haɗaɗɗen guya, kai ne ciyaman na Kudawa. Kai ma na gayyace ka
ranar 20 ga wata ka zo nan Sokoto ka kalli wannan damben. To sannan akwai jagora Alhaji Sarki Dan Isa. Shi jagora ne na Dan Isa Foundation. Kai ma na gayyace ka ina ka zo nan Sokoto don ka kallaci wannan wasa da za a yi. Idan ni gayyace ka na gayyaci duk wanda a cikin Sarki Dan Isa Foundation. Gaskiya ne. Akwai jagora na Arewa. Na'am. Alhaji Katuka Babangida Mafalwa. Katuka Mafalwa. Kai ma na gayyace ka kuma na gayyaci chairman na Arewa. Shehu MD Bakuri. Na'am. Na gayyace ku domin ina son ku zo. In kuka zo kuka taru ko wani shawarori ne da wasu abubuwa wani bai taba ganin wani ba mu taba wannan taro haka a haɗu ba. So kuma ina gayyata ku don ku zo mu yi promoting wannan al'ada tamu. A yi wannan damben gaban ku. Ku ne ka wahala da damben, ku ne ka wahala da 'yan dambe, ku ne muke ta faɗa da ku dare da rana akan ganin wannan al'ada ta yi. So babu wanda ban gayyata ba. Ina gayyata kowa da kowa. Ina so ku zo Sokoto. Wannan shine dambe na farko wanda ba a taɓa yin irin shi ba a Najeriya, ba a taɓa yin irin shi ba a Sokoto. Kuma ina son wannan taro a tara ku gaba ɗaya wanda ina ganin ba a taɓa yin shi ba kuma a history. Insha Allah. To ina gayyata ku ranar Juma'a. Ko wannan ko ya zamanto yana cikin wannan gari za a yi third place tsakanin Raba local government da Bodinga local government, tsakanin Sha'aban na Isa Kasa da Jino Ramadan, wanda idan na uku zai ci naira miliyan 1, na hudun zai ci naira 500,000. So ina gayyata ku kowa da kowa shi zo. Sannan duk mai gidan dambe kuna wani ni naku ne. Akwai Alhaji Aminu Goje daga Lagos, Idris Ɓanɓarewa daga Nasarawa, Ali Zuma daga Abuja, Mamman Bashir Ɗanliti daga Kano, Aminu Ɗan Auta daga Katsina, Ɗan Malikin Argungu daga Ogere, Alhaji Bature Maye daga Babura, Sha'aibu Soja daga Mina. Akwai chairman na Gawon Bature, shi ma na gayyace shi, da Alhaji Algai na Argungu, da kuma wannan na Birnin Kabi, Sama'ila Karu, shi na wani. Don haka dun na gayyace ku ku zo wannan wasa saboda mu ƙara zumunci, mu ƙara gyara matsalolin da ke tsakaninmu da 'yan dambe da 'yan kallo da sauransu, kuma a ga final. Fata ta a nan shine Allah ya sa a yi ta lafiya a gama ta lafiya. Amin ya rabbi. To wannan ita ce gayyata wadda ni ma duk ilahirin masoyi dambe a Najeriya. Masha Allah. Akwai bangaren su ma 'yan jarida, baka gayyace su ba? A su ai dole na. Su dole ta zama wallahi ban ko haɗe su kada su taho. Ai su 'yan jarida na YouTube na wani. I mean, I'm part of YouTube, kowa san Dan Sokoto TV. Gaskiya ne. Kuma kun san jidalollukan da ni shayi da mun ka shayi a kanmu. Don haka da Misbahu. Na'am. Da Aliyu Dan jarida. Na'am. Da Aminu Funtuwa. Da Jamash. Shi Jamash ai na dama namu na. Gaskiya ne. Don haka ina gayyata da Ramos. Ali Ramos na Katsina. Da Ali Ramos na Katsina. Da wannan na wurin Ɓanɓarewa. Ali Terminator da Yusuf Digi. Da Jamilu. Ina gayyata kowa da kowa. Ku sani ni matsayin shugaban ƙasa nake. Shugaban ƙasa bai yi a ce ba a tuwa. In mutum ya ce bai tuwa zan wani da dama ta niko mai hukunci. Gaskiya ne. To shi wannan damben ka ƙara tunatar da mutane ina za a yi ne, duk da za mu haska muku a cikin wannan hira, za mu tashi mu zagaya mu nuna muku tsare-tsaren da ake ciki da sauransu, amma ka jiya ga bakin ka ina za a yi wannan damben. Za a yi shi cikin Giginya Memorial Stadium na Sokoto. Yanzu da muke wannan magana a cikin Giginya din muke. Kuma ina son kowa ya sani wannan dambe mun tsara shi ne don ɗaukaka al'adar. Allah ba shi kuɗi. Allah shi ya san wanda ya ba nasara. Mun fara da mutum 24. Yau an dawo sura mutum 2. To alhamdulillahi za a buga da Alasan garkuwan bahagon 'yan sanda wanda ya hito daga Jamus.
arewa. Shi daga Gwaranyi local government yake, Gwaranyi local government yake representing. Gaskiya ne. Shi kuma shagon Kosilaye Bakude ne. Amma still yana representing Wamako local government. A wannan dambe na gwamna mu muna maganar local government. Amma ba mu hana ka kai supporting ɗinka. Because dama kudu arewa da gurma da suna na haɗu suka yi dambe. Gaskiya ne. So an kai final tsakanin ba jamushe ba are da ba kudi. Gaskiya ne. Don haka kowa shi yadda da wanda Allah yi mutanen jihar Sokoto abin alheri mun kato da shi mun zo mu ɗaukaka garinmu mu ƙara ɗaukaka al'adarmu. Don haka ina neman goyon baya ga kowa da kowa. Ba ka iya canza abin da Allah yi. Muna hauka kawai muke, Allah ya riga ya ba wanda ya ba. Gaskiya ne. Don haka ko ina ta zo fata ta a nan shine ka yarda da hukuncin da Allah ya yi. Wannan gaskiya ne. Bari mu duba wani abu. Karhe nawa za a fara wasan? Za mu saboda akwai al'ada wasu wa musamman jihar Sokoto lokaci sai mutum ya kai 6 ko 5 da rabi bai hito ba da sauransu. Ba mu tara manyan mutane. Wannan dambe kun sani kahin ai damben final muna da dambe guda 4 waɗannan muka. So sai ai magana su tiryan kowa ya ji waɗannan wasanni. To wasan mu ta farko wadda za mu fara ita ce tsakanin Bahagon Umaru. Yaro ne mai lokaci captain ne na gidan dambe Sokoto. Gaskiya ne. Duk gidan damben Najeriya babu inda ba a da Umaru. Gaskiya ne. Umaru lokaci gare captain ne na gidan mu. Shi na gurmada. Zai haɗu da autan sanin gidan ɗan kandi wanda yanzu shi ke lokaci an arewa. Gaskiya. A Jamus anan Sokoto. Gaskiya ne. An taɓa wannan damben so guda. Na ga shawa ta shi na sani ga ya kamata a yi shugaban manyan mutane. Gaskiya ne. So za a buga wannan dambe insha Allah wannan to sannan za a yi dambe tsakanin Aljanin Hayyan Tarasa da shi mun ka bude gidan nan kwarai da gaske. Aljanin ya bai ko tsaya a gaisa da canza shekowa zai haɗu da kaddarar dan bunza kaddarar autan dan bunza shi ma za su haɗu a caku don shi babu da falli kawai za a yi ta yi duk inda an kashe ko gani za a yi. So yana da kyau manyan mutane su kalli wannan damben domin jin daɗin kowa kuma ina tabbatar da sai kun ji daɗin kallon wannan damben. Sannan akwai Bahagon Washa shi yanzu haka finalist ne na damben kwamishina. Mun dakatar da damben kwamishina don mu yi wannan mukari saboda wannan shi da much interest wanda duk duniya ya kowa shi cika magana. Kowa shi yake magana. To shi ma zai haɗu da Bahagon Sha'aike. Bahagon Sha'aike. Shi ban cewa komi na bar shi ko kalla ku gani. Sannan last shine damben Bahagon Ramadan. Duk wanda a arewa, duk wanda a gurmada, duk wanda a kudu mai kallon dambe ya san wa a Bahagon Ramadan. Ina za ki hauka, ina ki hito hauka. Gaskiya ne. To zai haɗu da jirgi. Dan uwa ne. Za a ba da lamunin bugu a buge ka. Na'am. An ce jirgi kawu sun kare ya ce wallahi kawu ne nan. Suna nan lafiya ba zai ba kashi an kari kunya ba. Na'am. Ba zai ba gwamnan jihar Sokoto kunya ba. Na'am. Ba zai ba duk wanda a gurma dan Najeriya kunya ba. Haka. So za shi haɗu da Bahagon Ramadan kuma gaban manya shugabannin dambe. Wannan shine dambe guda 4 wanda nisa don jin daɗin ku. Gaskiya ne. Da aka kare shi kun ga za mu fara at least damben mota za mu fara shi kare 5 da rabi. 5 da rabi insha Allah. Dan ba mu san zai yi ba saboda turmi 4 ne za yi. Za mu zo wannan kan wannan gaba mu bar wannan magana. To abin da ya fi damun mutane wani lokaci shine nawa ne kuɗin shiga. So an ce shi babban lamari dole ya zo da babban canji kuma ka gaya wa mutane in kun yi ƙari ka faɗi dalilin ƙarin da sauransu saboda mutane su fahimta. To dama dai wannan dambe ba mu ƙara ba naira 2000 ne da shi. Naira 2000 kacal. Kuma ko 5000 an ka shiga wannan dambe. Ya cancanta. Wallahi ya cancanta. Saboda shi dai Alhassan ya faɗa mini. A gyara AC mota ta in bata da AC. A yi mata wanka a sa mai. To na faɗa mai har batur ma na canza shekarar jana sai musu batur. Naira 50,000 saboda ka inganta musu mota. Don inganta musu kuma da zaran sun take to za a tadda mota za a kunna AC za a buɗe komi. Wanda duk ya buge shi ta ɗaya gwamnan shi bashi makulli shi haɗa shi ta hayati. Shikenan. Shi kuma Kusila ya ce wallahi mota ba ta bari sau. Don haka ni ba saboda za a yi ba Allah ɗaya sani. Allah shi ya sani. To abu wanda ya kowane muhimmanci game da irin waɗannan wasanni wanda an ka sama ido shine ya za a yi tsaftataccen wasa.
akwai ka'idodi na musamman da an shirya don wanga wasanni kamar mintuttuka da kuma ya za a yi in ba a yi kita da sauransu, ni kun ka tsara ni an ka'idar wannan damben na ranar asabar? To ka'idar damben ranar asabar za a yi turmi 4. Idan aka yi minti 3 ana bugawa za a tsaya a sharuwa in ba a samu faduwa ba. Idan aka sake wasu minti 3 za a koma tsaya a sharuwa in babu kisa. Za a sake wani minti 3 a sharuwa in babu kisa. Sannan finally za a sake wasu minti 3, kaga minti 20 kenan wannan da minti 20 kwarai da gaske haka yake. Idan babu kisa to mai girma gwamnati shi wado da ra'ayi. Wurin nan kai baka da abin da zaka cewa sai abin da ya ce. Amma saboda ai dambe ne na damben nashi ne ba naka bane. Amma ina son kowa shi sani. Ni kan ga wadda nisan waɗanga mahaukatan. To sai dai abin da Allah yi. Gaskiya ba a turmi 4 da alasan da kusila wani bai faɗi. In dai dambe ne. In dambe za su tsayawa su yi tsabar dambe. Kada su yi posit, wa ka barin posit. Gaskiya ne, kuma kowa gaban mai masu kuma gaban mai gida ne, kuma ga ɗaukaka. Na faɗa muku cewa akwai top 10 na 2025. Na'am. Saboda na hidda garkuwan cindo, na hidda dogo mai takwasara, na hidda alikanin bello, na hidda bahagon yan sanda, na hidda yayan tarasa, na hidda dogon wannan na arewa da ya ci mota a kyan dogon sani. Na ce duk su duka an hishe su. Na'am. A ba matasa dama su masu ɗaukaka. Gaskiya ne. Sannan duk wanda aka ce ma matashi mai ansa suna ne ɗan dambe sai da mun ka kawo shi da wannan gaskiya ne. mun zaɓo su 24. Gaskiya ne. To cikin su na gaya musu yau in ka lura yanzu da Ali yake cikin damben sarauta ba ya canza sarauta ba. Ya canza sarauta. To ba mu son haka nan, a bari a ba yara dama su masu ɗaukaka. Gaskiya ne. So duk wanda ya ci wannan mota ya zama sarkin yakin gwamnan Sokoto. Ya zama sarkin yakin gwamnan Sokoto. Wannan no doubt about it. Kuma na yi mai assurance ko ba gwamnan nake ba ko ba ni commissioner of sport ina tabbatar mai kowace wagga mota gwamnatin jihar Sokoto za ta ba shi aiki. Za ta ba shi aiki a rinka mai albashi wata-wata. Ya koma dama sarkin yakin gwamnan Sokoto kuma ya koma ma'aikacin Sokoto kuma in za muna festival zai represent Sokoto. Gaskiya ne. Kuma kowa ya san ni a Sokoto wani alheri. To da har yanzu dai kan shi alƙalancin wasan akwai wasu abubuwa guda biyu waɗanda an ka saba gani. Wasu sukan yi layi a ce in an ko za a yi point ko wani abu makamancin ga wannan kamar yadda ka ɗauko shi tiriyan nan ma final battle a ci mota da layi wallahi ka shi za a sha a ci ai kun san tun da an kawo da dandanga ni bai da wannan ba sai da ta ɓaci semi final ne sai da ta ɓaci semi final an yi dambe 16 babu kisa na gaji kowa ya gaji ni ce to ai layi gaskiya amma ita final wallahi ba a layi na'am babu layi babu wani yellow card ko red card komi an kai a buge kawai mu gani ka wadi a ɗauki makulli a baka bisa buhu cikin hili ka san ya taɓa kawo wata ƴar gaddama ai mun san gaskiya don muna son a yi tiriyan duk wanda zai shiga hilin nan ya san abin da zai shiga ina son kowa shiga ne wannan ma da za a yi a nan cikin stadium za mu ɗauko tampol ne mu zuba ya shi bisa babu wani round illa duk inda ka bi mutum buge shi can shi waɗi kawai mu wuce in dai baka hita kashe ka da gudu ka hita tamfal ba mutum ya jira ya zahi yana iya aron sana'a goro ya hita da gudu kuma dawowa zai iya ci gaba wannan in ya tahi kai da ya bata don kamo shi da gudu gaskiya ne ba a sarki ba a zaki ba a babba da banza to ci a man kahin mu shiga magana ta gaba ban ji ka gayyaci mutane da kuma sanarwa akan karamawa da za shi a shi alamin ba ya kamata ka gaya ma jama'a to gaskiya ne wannan bawan Allah kowa ya san wane ne alamin gaskiya ne shugaba na tarihi shugaba na YouTube yana promoting dan jarida na YouTube you are among the best 3, 4, 5 na YouTube ka yi promote wannan al'ada kuma ka taimaka ga kawo wannan dannan jihar Sokoto don haka mutane za a karama alamin wannan rana insha Allah kafin mu fara wasa ko bayan mu fara wannan ko muna cikin wannan taron za a tsaya a karama shi don ita karama ita ka samu tun ya gane abin da yake yi abin kwarai yake kaga yadda aka karama ni nan da irin awar da waɗannan samu na ji daɗi ko sai ni gane cewa okay to abin da nake kenan jama'a na gani kuma an gamsu to kai ma wannan abin da za a yi ma shi zai ƙara ba hakurin gwiwa da kuma sauran waɗannan masu YouTube su ma su ci to bari mu ma mu yi up to challenge don mu ma a gane mu gobe a karama gaskiya ne to ina gayyata duk wanda ka gayyata